Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Arewa Online. Yau bidiyon mu muna ɗauke da bidiyo akan yadda za ka samu Notcoin har guda miliyan 2. Amma kafin mu fara bidiyon kar ku manta ku danna mana subscribe da like da comment da share. Mun gode. Za mu shiga cikin da ya buɗe abu na farko da za mu muku. Za ka zo inda aka sa earning ɗin nan gashi nan earning sai ka taɓa shi. Da zaran ya buɗe abun da za ka yi, za ka yo ƙasa gashi nan za mu fara yin wannan tax ɗin gashi nan wannan follow community ɗin nan za mu fara yin sa. Yau za mu jira su kai mu site ɗinsu. To abu na farko da za ka yi za ka taɓa start with tax ɗin nan. Za ka je kai following tax na farko za ka je kai following a Twitter. Mu mun riga mun yi following kawai za mu danna back ne mu koma. Kai in ba kai ba za ka taɓa following. Yauwa sai ka ƙara taɓa wannan following community ɗin nan na ƙasa. Wancan gashi ka riga ka yi sun sama good. To in ka yi haka za ka taɓa. To ka riga sai ka danna back ka ƙara dawowa. To abu na next da za ka yi sai ka taɓa checking the operating ɗin nan sai ka taɓa shi. Duk wanda kai za su rinƙa sama good kawai ka yi. Muka gama za su bamu coins Notcoin har guda 250. Yauwa to a nan za ka zaɓi wannan inda za ka yi connecting da shi. In Ton ne duk dai wani wallet da kake da shi za ka yi connecting da yanan. Bari mu taɓa Ton namu muyi connecting da Ton. Za mu jira shi ya buɗe. Yauwa to yadda dai suka nuna mun kawai za mu gwada yin back mu gani ko sun sa mana sun karɓa a haka. Mun ƙara dawowa baya bari mu ƙara shiga mu ƙara komawa. Sai ka zo ka taɓa earning. A wannan tax ɗin muka fara yi. Wannan muka fara yi. Yauwa sun ma karɓa kawai. Kawai in ka yi visiting ɗin site ɗinsu shikenan ka wuce gurin. Yanzu abu na gaba da za mu yi following ɗinsu a Twitter. Mun riga mun yi follow in ba kai ba kai sai kai kawai za mu danna back ne. Muna komawa za su bamu
To me ya rage? Amma duk mun cika wasu ƙa'idodi fa. To bari mu je muyi liking ɗin su muga. To za mu ƙara dawowa muga ko za su dawo. Za mu jira su gama wannan satin ɗin. Yawwa to kun gani sun bamu guda 200. To kawai za mu danna back mu koma. Gashi nan kaga sun ce mana challenge is complete ba. To sai mu ƙara danna back. Kawai ba muhimmin da za mu jawo wannan ɗin. Gashi nan anan in kuka zo kuka taɓa yi, za su ya gama satin za su iya nan sun ɗora mana a balance ɗinmu. To hena na wani mai ɗan sauƙi. To bari muyi mai wannan mai ɗarin. Yawwa to kaga wannan shi abu biyu ne ma zamuyi kawai daga main. Mun yi following za mu fita mu kai in ba kai ba sai ka danna following. Yawwa kaga sun danna mana sai ka ƙara taɓa na ƙasa. Shi ma following ne a Twitter mun yi. Za mu fita mu. In ba kai ba to yawwa ka gani challenge is complete. Gashi sun bamu guda 100 to za mu fita. Mu koma mu ƙara neman wani mai sauƙi shi ma mu miƙo. To bacin ka gama za ka zo ka taɓa kansa in yayi rolling. Me ya rage kuma? Su ce mana challenge complete kuma ba su bamu ba. Bari mu ƙara duba. Wannan duk tax ne in ka yi za a babbaka. Wannan 100, wannan 100 shi ma wannan 100, wannan 200. To gashi dai har yanzu dai ba su sa mana ba. Amma dai mu mun yi komai kuma a can ɗin ma sun nuna mana challenge is complete ba. Da bari mu ƙara komawa mu gani me kuma suke buƙata. Kun ga dai sun nuna mana sun sa mana challenge is complete ba. To mun gama dai bari mu koma kan balance ɗin namu muga. Shikenan dai kawai mutum ba shi da wata matsala tun da ka yi ko ba yanzu ba in ka shiga zai iya buɗewa. Bari mu gwada wannan mai 200 mu gani. Following not coin ɗin nan. Yawwa to za mu taɓa start with tax ɗin nan kamar yadda aka saba. Za mu fita. A still kuma za mu ƙara shi ma taɓa X ya kai mu Twitter. Mu yi following kai in ba kai ba sai kai. To muna komawa za su sa mana. Yawwa kun ga challenge is complete sun sa mana. Bari mu ƙara komawa mu nemo wani mai sauƙi ma muyi.
Yanzu mun yi tag guda uku kenan. Wannan ne ko? Wannan sun sallame mu, sun gama mana. In ka duba balance ɗinka za ka gani. Na wani mai sauƙi haka. Bari mu gwada yin wannan. SP bottle inside ɗin nan bari mu taɓa shi gashi nan. Sai mu taɓa yin shi. Sai mu taɓa mu yi shi. Kai wannan yana da ɗan tsayi. Amma tunda mun shiga bari kawai mu yi. To sun sa sai mu shiga mu yi following. Za mu join Telegram da suka kawo mu, kaga kawai sai ka danna join sai ka danna back. Sun sa sai mu je X account Twitter. Amma sun sa sai mu danna back. Amma fa wajen yin tags ɗin nan ka tabbatar kana da Twitter fa. Dole da Twitter. Wani gun ka je Twitter to sai ka join. Shima join to paste battle. Sai mu danna start. Sai mu danna back. Mun riga mun yi join. Sun sa mana gashi wannan invite your friend. Shima kawai dai muka. To sai mu danna back. Shima yayi. To sai na ƙarshe gashi nan shima top of your bottle balance yauwa. Shima sai mu danna back. Kenan sun riga da sun bamu gashi nan. Anan za anan za mu tsaida. Za mu ƙara komawa ciki. Anan za mu tsaida tags ɗin namu. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kuma bidiyo na gaba. Mun gode. Mukai wannan ne bari mu ga. Bari za mu koma cikin. Yauwa abu na gaba. Mun dai sun nuna mana challenge complete. Ba su sassa mana ba dai. Amma dai bari mu ɗan ke shiga mu gani. Nan shi ma mun yi shi. To ko ba yanzu ba ma dai. Za su sa mana tunda mun riga mun yi. To anan muka kawo ƙarshen tags ɗin namu sai mun ƙara haɗuwa a bidiyo na gaba. Kar ku manta da subscribe da like da comment. Mun gode.